Rabi ka bani kiɗan bayan election, sai godiya don mun sa amo solution. Amma ka doka gidar ka cikin sukuni, Gyara zama sila dan wakili. hankalin mu kwanci cikin yakini. Gyara zama sila dan wakili. Shakwaro ne na san wasu za su sani. Gyara zama sila dan wakili. Malam zuwa sama sai da tsari. Gyara zama sila dan wakili. Rabu kaɗai ya san da kai. Gyara zama sila dan wakili. A Rasulillahi muke wa ku. Gyara zama sila dan Ba wasu wakili. ne tiriri ba aka rayu. Gyara zama sila dan wakili. Ta ya faɗo ta ya ɗauka. Gyara zama sila dan An wakili. yabo gona kuma an sare shuka. Gyara zama sila dan wakili. Wata hausar ai sai imu a waka. Gyara zama sila dan wakili. Yanzu ai ya gane Allah. Gyara zama sila dan Dan ya ji wakili. jiki da ƙyar ya sha jimilla. Gyara zama sila dan Na ji an wakili. ce ya rabba taran su foma. Gyara zama sila dan Ya ji wakili. kun sai ta kuma. Gyara zama sila dan Yanzu wakili. na turo kai mu kama. Gyara zama sila dan Kun san wakili. kare ba a ya rabo da haushi. Gyara zama sila dan Ya gina hotel wakili. mai so a kira ta nashi. Gyara zama sila dan wakili. Sai Gyara dabo zama sila dan wakili. kai sai dan dawa zaki. Gyara zama sila dan wakili. Original dan dawa zaki. Gyara zama sila dan wakili. Official dan dawa zaki. Gyara zama sila dan wakili. Official dan dawa zaki. Gyara zama sila dan wakili. Da kafabul dan dawa zaki. Gyara zama sila dan wakili. Talentuwan dan dawa zaki. Gyara zama sila dan Man of the wakili. people dan dawa zaki. Gyara zama sila dan 1 wakili. million dan dawa zaki. Gyara zama sila dan wakili. Honorable dan dawa zaki. Gyara zama sila dan Mai fili wakili. coci man dawa zaki. Gyara zama sila dan wakili. Excellency dan dawa zaki. Gyara zama sila dan wakili. Mai mento dan dawa zaki. Gyara zama sila dan wakili. Mai master dan dawa zaki. Gyara zama sila dan wakili. Mai leader dan dawa zaki. Gyara zama sila dan wakili. Sara'aki Suleiman dawa zaki. Gyara zama sila dan wakili. Musa Hamza ina bature. Gyara zama sila dan Sai wakili. Mali Sa'ida akwai bayani. Gyara zama sila dan Dan wakili. uwan jini ga Bashir Sa'idu. Gyara zama sila dan Abbar wakili. ke wuya ka taho ka ji. Gyara zama sila dan wakili. Dan Gyara China. zama sila dan wakili. Shi dan China nauni. Gyara zama sila dan Alhaji wakili. Ibrahim dan China nauni. Gyara zama sila dan wakili. Samu mahaɗin rabo ne. Gyara zama sila dan Kai da wakili. baba su bai hanta jini ne. Gyara zama sila dan wakili. Ɗaukar nauyin waƙar mu kai ne. Gyara zama sila dan Alhaji wakili. Ibrahim ya sani waƙar. Ka gyara zama sili dan wakili. Gyara Yawwa. zama sila dan wakili. Na gode. Gyara zama sila dan wakili. Mai haƙuri mai tada buri. Tiriri mai dafa dambu ai yanzu mu ka ɗaura sanwar. Komai Allah ya yi mun aminta. Gyara zama sila dan wakili. Mai haƙuri mai tadda kuri. Tiriri mai dafa dambo a yanzu muka daura sanwar komai Allah ya yi mun Na ce ka aminta. gyara zama sila dan wakili. Haƙuri mai tadda kuri. Tiriri mai dafa dambu ai yanzu mu ka ɗaura sanwar. Komai Allah ya yi mun aminta. Mai iko da ruwa da iska buwayi kai na kira a fari. Kai ke kyauta ka daɗa ka ƙara ko an bujire ma ba ka koyi. Godiya muka yi bisa ni'imar ka ta bara gwani kai mana gadi. Ka tsarkake ruhinmu da harshen kar mi kar ai mana shari. Gyara zama sila dan wakili. Mai haƙuri mai tadda kuri. Tiriri mai dafa dambo a yanzu muka daura sanwar komai Allah ya yi mun aminta. Kira aminci zurjalalu kaiwa a shugaban halitta. Alimu isirin gaibi ni dai na bashi jini da hanta. Da alai rabu kasar sahaba har auliya duka duk na furta. Allah ka sa tiriri su da daba zaki da ni baro dan kar na manta. Gyara zama sila dan wakili. Mai haƙuri mai tadda kuri. Tiriri mai dafa dambo a yanzu muka daura sanwar komai Allah ya yi mun Na ce ka aminta. gyara zama su da dan
dan wakili karka ji ka da amu ubanmu. Gyara zama sila dan wakili. Namu kawai ni ma wakili in Allah ya so sai ya ba mu. Mai haƙuri mai tadda buri. Da na san mun samu fa tabbas wawu ya wawu sherabon mu. Gyara zama sila dan wakili. Ya haƙuri na dan dake ƙara ban mu ai sunan shi namu. Gyara zama sila dan wakili. Mai haƙuri mai tadda buri. Turmi mai dafa dambo ai yanzu muka daura sanwar komai Allah ya yi mun Wai a taka aminta. ke zakin difenda zaman gida ya yi masa koba. Gyara zama sila dan A takan wakili. da ya je can a takin har yau ya gaza jefa roba. Mai haƙuri mai tadda Sabon buri. wakili mai gudun tallakawa na gane babu riba. Gyara zama sila dan Shi wakili. kullum muna ciki sa. Taziya suna biki ku duba. Gyara zama sila dan wakili. Mai haƙuri mai tadda buri. Turmi mai dafa dambo ai yanzu muka daura sanwar komai Allah ya yi mun aminta. Da masu rawa da ruwan mu saura kiris musu bar kowa ya huta. Gyara zama sila dan wakili. Dambu ya rushe masallaci ya sai da mai da huta. Mai haƙuri mai tadda buri. Muna rama yana kiba bayan kuɗin mu yake Gyara fasata. zama sila dan Ko wakili. fatan ya kusan ba ta aiki ko da ruwa ai sai da mota. Gyara zama sila dan wakili. Mai haƙuri mai tadda buri. Turmi mai dafa dambo ai yanzu muka daura sanwar komai Allah ya yi mun aminta. Cancanta ta sa muka bar tuwon gero muka ɗauna dawa. Gyara zama sila dan wakili. A siyasa ko ka kai wali dole sai kai yan adawa. Mai haƙuri mai tadda buri. Ana ta rabon appointment dambu na ta rabon alewa. Gyara zama sila dan wakili. Mai fara fufu sannu da aiki kajin ya hatsi saura harawa. Gyara zama sila dan wakili. Mai haƙuri mai tadda buri. Turmi mai dafa dambo ai yanzu muka daura sanwar komai Allah ya yi mun Kai aminta. kuma sabon salar siyasar gidan dambu shaƙa da dauri. Gyara zama sila dan Da wakili. safe ya baka gida da moto zuwa yamma ya yi maka gori. Mai haƙuri mai tadda Kun buri. yana a cin ƙasa ku bai shawara malam ya kiyai ta shuri. Gyara zama sila dan wakili. Ƙarshen alewa ƙasa jimilla wataran sunan kaso. Gyara zama sila dan wakili. Mai haƙuri mai tadda buri. Turmi mai dafa dambo ai yanzu muka daura sanwar komai Allah ya yi mun aminta. Na ce dambu zai su fiƙa wai ko za su fiƙa. Gyara zama sila dan wakili. Idan dadewa ne a ice tsamiya ta a girma kuka. Mai haƙuri mai tadda buri. Karko da minci ko ina kun san dabino za a ɗauka. Gyara zama sila dan wakili. Farau na zarce ifan fara domin yanzu ina da fika. Gyara zama sila dan wakili. Mai haƙuri mai tadda buri. Turmi mai dafa dambo ai yanzu muka daura sanwar komai Allah ya yi mun aminta. San dambu bai da gemu shi yasa bai ganin kuwa da gemu. Gyara zama sila dan wakili. Honorable lawal mai salwa kayo haƙuri ka ji malamin mu. Mai haƙuri mai tadda buri. Kai wata dauri sai kiyama Allah ne shadidul iqamu. Gyara zama sila dan wakili. Daurin dambu duk tsiya ce in ya so ka sai ya tar da namu. Gyara zama sila dan wakili. Mai haƙuri mai tadda buri. Turmi mai dafa dambo ai yanzu muka daura sanwar komai Allah ya yi mun aminta. Masarake mai ƙaunar ila kurge kawai dan da ba zaki. Gyara zama sila dan wakili. Mai kishin talakan gare shi ganuwa mai fitar yaki. Mai haƙuri mai tadda buri. Tiriri tirare dan mu ka ƙara shirin amsar kwa mulki. Gyara zama sila dan wakili. Baiwa ne wannan hannun ga Allah nasara gotsin ci garke. Gyara zama sila dan wakili. Mai haƙuri mai tadda buri. Turmi mai dafa dambo ai yanzu muka daura sanwar komai Allah ya yi mun aminta. Daɗi ina da gobe saurin zuwa talakawa ke bayani. Gyara zama sila dan wakili. Ko yanzu a koma gun election muna kan tiriri da gini. Mai haƙuri mai tadda buri. Kai mutum muka zaɓa ba jam'iyya ba kun ji cikar bayani. Gyara zama sila dan Mai wakili. kyawun hali dan dawo zaki ko ina ka je ba a canza launi. Gyara zama sila dan wakili. Mai haƙuri mai tadda buri. Turmi mai dafa dambo ai yanzu muka daura sanwar komai Allah ya yi mun aminta. Tilas in bai ce garu shi ya yi bashir ba a wannan fina. Gyara zama sila dan wakili. Wasu ta bukatan ka Allah kan ɗaki sai an tare juna. Mai haƙuri mai tadda buri. Kar
garwashin wuta kowa ya taka ya sa kan shi cikin jalala. Gyara zama sila dan wakili. Godiya muka yi yayan Ali hasken rana mai caza sola. Gyara zama sila dan wakili. Mai haƙuri mai tadda kuri. Turmi mai dafa dambo ai yanzu muka daura sanwar komai Allah ya yi mun aminta. Sarkala Usman an ta Hadiza daga nan Musawa za na koma. Gyara zama sila dan wakili. Mace mai kamar maza an ta Hadiza din na tare da ke ba ya na dama. Mai haƙuri mai tadda buri. Allah ya yi maki minista Bashir dan da ba za na kama. Gyara zama sila dan wakili. Idan muka je ita ganni kai ma ka ganni Bashir in ƙara himma. Gyara zama sila dan wakili. Mai haƙuri mai tadda kuri. Turmi mai dafa dambo ai yanzu muka daura sanwar komai Allah ya yi mun aminta. Alhaji Ibrahim dan ce na kufai na zalle ga kuji. Gyara zama sila dan wakili. Mai gidan Kasim sarkin gida zakiri ya hawa sama sai da tsani. Mai haƙuri mai tadda buri. Jigo a tafiyar gidan wakili ka gyara zama dan ce na tsauni. Gyara zama sila dan Dan wakili. kasuwa sannan kuma dan siyasa. Dan ce na nake bayani. Gyara zama sila dan wakili. Mai haƙuri mai tadda kuri. Turmi mai dafa dambo ai yanzu muka daura sanwar komai Allah ya yi mun aminta. An ta amma uwar Kalilu Baroke jinjina kwamoni. Gyara zama sila dan wakili. Batura wakili sai ka miƙe. Sallah sai da imani. Mai haƙuri mai tadda buri. Aliyu Sa'idu uban Humaira bara in sai ta kalami. Gyara zama sila dan wakili. A siyasa ga hanyar hakika ba kwatami babu rani. Gyara zama sila dan wakili. Mai haƙuri mai tadda kuri. Turmi mai dafa dambo ai yanzu muka daura sanwar komai Allah ya yi mun aminta. Kai daure gini ai sai da dirka. Gyara zama sila dan wakili. Jera yabo kuma sai a waka. Gyara zama sila dan wakili. Da yayi aka tsara bukka. Gyara zama sila dan wakili. Komanda Gyara zama sila dan wakili. Mamudu komanda nake bayani. Gyara zama sila dan Komanda wakili. in na zo sai ka bada hoda. Gyara zama sila dan wakili. Domin yadi iba ta kai ya shadda. Gyara zama sila dan wakili. Sidi man yayi bayani. Gyara zama sila dan wakili. Abada bayana bayani. Gyara zama sila dan wakili. Sani ladan yayi bayani. Gyara zama sila dan Albash wakili. Alidiya ma a yayi bayani. Gyara zama sila dan wakili. Lokutan Aminu ko za ka gani. Gyara zama sila dan wakili. Garkuwa. Gyara zama sila dan wakili. Garkuwa adal tije yayi bayani. Gyara zama sila dan Kamar wakili. barde ma yayi bayani. Gyara zama sila dan wakili. An barke wuya yayi bayani. Gyara zama sila dan Shehu dan wakili. me keke yayi bayani. Gyara zama sila dan Abubakar wakili. Balarabe yayi bayani. Gyara zama sila dan wakili. Zakir Usman yayi bayani. Gyara zama sila dan wakili. Zamani da mago sun bayani. Gyara zama sila dan A wakili. sani shi ma a yayi bayani. Gyara zama sila dan Hassan da Hussein wakili. a can kwar bai kusi. Gyara zama sila dan wakili. Sai dan daba zaki. Gyara zama sila dan wakili. Bashir kuyan bana sai awa. Gyara zama sila dan wakili. Musa Yusuf kudu tela. Gyara zama sila dan wakili. Sai dan daba zaki. Sai dan daba zaki. Kai na ce sai dan daba zaki. Yawa Gyara zama sila dan wakili. mai haƙuri mai tadda kuri. Turmi mai dafa dambo ai yanzu muka daura sanwar komai Allah ya yi mun aminta. Yawa a canza a canza. Yawa. Mai haƙuri talakawa suna wakili ya ga ƙauna. Karkuta kun kasa na san jajircewar kudanan. Kai ba dan hakan ba kun san ba za a yi hakan ba. Mai haƙuri talakawa suna wakili ya ga ƙauna. Karkuji kun gaza na san jajircewar kuna nan. Kai ba dan an hakan ba kun san ba za a yi hakan ba. Na ce ku yi haƙuri talakawa, jirgi ya ga ƙauna. Karkuji kun gaza na san jajircewar kuna nan. Ba dan hakan ba a yi san ba za a yi hakan ba. Yanda zane sai fa zamo haka.
haka nan kauna a sai talaka don Allah yake son kai zabe ka ba kwabanka bakin kokarin shi wajen kuma kare ƙuri'arka kai daɗi tana nan damina gatan su kaka Mai haƙuri talakawa su da wakili ya ga ƙauna. karkuji kun gaza na san jajirce iwar kuna nan Kai ba dan an hakan ba kun san ba za a yi hakan ba. kai abin ya ba da tsoro ganin matasa gun fasaɗe yan mata har da matan aure gefe ɗaya raɗe tsofaffi don ragin tsufa rumfa a sun karaɗe kowa ka taɓa shi ce ma jiriri ita na zaɓa Mai haƙuri talakawa su da wakili ya ga ƙauna. karkuji kun gaza na san jajirce iwar kuna nan Kai ba dan an hakan ba kun san ba za a yi hakan ba. ba dan ɗinki ba a tela da bai san basir ba ba dan yunwa ba waɗansu da ba su san ƙwalsa ba ba dan turiri ba dan buba zai wasu ayyukan ba dan waka ba baro da bai iya kafiyawa Mai haƙuri talakawa su da wakili ya ga ƙauna. karkuji kun gaza na san jajirce iwar kuna nan Kai ba dan an hakan ba kun san ba za a yi hakan ba. kai waige adan tafiya ce amma sai da lura waina sai da su rashin kunya gonar tsakera hakuri sai tallaka samma ko kuma tarkon irsa fara kai dandan daran dardan dandan dan daran dan Mai haƙuri talakawa su da wakili ya ga ƙauna. karkuji kun gaza na san jajirce iwar kuna nan Kai ba dan an hakan ba kun san ba za a yi hakan ba. kai rabo in hareran tsiranan nan sai kun fame shi an banko ku za a ban wai shin me matsalar kadashi in Allah ya so gini na a zai tsayi ko babu yashi santiriri yana jinin mu ne dan ba mu gudan irin shi Mai haƙuri talakawa su da wakili ya ga ƙauna. karkuji kun gaza na san jajirce iwar kuna nan Kai ba dan an hakan ba kun san ba za a yi hakan ba. wasa farin girki kolo ya balla allo jiriri ke magana fuskar ku gaba ɗaya nan ku kallo to lallai ina ga kauna a jinjina bandira wajen lo tu'o sabin Allah kai mu babbu har iyalo Mai haƙuri talakawa su da wakili ya ga ƙauna. karkuji kun gaza na san jajirce iwar kuna nan Kai ba dan an hakan ba kun san ba za a yi hakan ba. gyara zama su ladan wakili Mai haƙuri mai tadda buri. jiriri mai dafa dan mu ai yanzu mu ka daura sanwar komai Allah ya yi mun aminta Gyara zama su da ɗan wakili. mai haƙuri mai tadda buri Jirgi mai dafa dambo har yanzu muka ɗaura sanwar komai Allah ya yi mun aminta. na zama suna dan wakili hakuri da tadda buri diriri mai dafa da mu ai yanzu muka daura sanwa komai Allah ya yi mun aminta mai hakuri talakawa suna wakili ya ga kauna Karkuta kun kasa na san jajircewar kudanan. kai ba dan hakan ba kun san ba za a yi hakan ba Mai haƙuri talakawa su da wakili ya ga ƙauna. karkuji kun gaza na san jajirce iwar kuna nan Kai ba dan an hakan ba kun san ba za a yi hakan ba. na ce ku yi hakuri talakawa diriri ya ga kauna karkuji kun gaza na san jajirce wankuna nan ba dan hakan ba ai kun san ba za a yi hakan ba